financial problem amma mun gode ma Allah. Sunana Ibtisam Muhammad Gwarzo, shekara na 17. Coaches ɗin suka yi organize yadda suka shirya abubuwa kuma yadda suka gayyace mu is very uniformly, so we are proud of them and mun gode, like more to come a ringa muna every month if for da dama ko dai every year. Allah ya ƙara hura mai buɗa mai hanyar da ƙarfin gwiwan muna. Na je na taɓa zuwa kamar Kaduna da Abuja. Burina shine buga a ƙasan waje, in tafiya ta ƙasan waje, in buga ma WNBA. A shirye nake. Ball da basketball, saboda da basketball ba hutawa ba. Gudu kowa na matsawa, amma da football za ka jira wannan ya kawo, amma da basketball kowa na gudu a kan fili. Ba zan ji daɗi ba fa, ba zan ma koma, ba zan ci gaba wanda ba shi haƙuri maybe na yi laifi. Shawarar da zan ba su shine su dage suna zuwa makaranta, su sa addinin sa kai, su ringa rufe kai, kuma su ringa in suna son abu su sa kai abu ɗin, kar su bar wani abu ya distracting nasu. Makaranta, respect, discipline, then ka yi abu da kake so, burinka. Alwalina shine financial problem amma mun gode ma Allah.